So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za a samu kuɗi sama da 100,000 in dai ka yi downloading na Trust Wallet. So abunda za ka fara yi, za ka yi copy na wannan address, sai ka danna copy, sai ka shiga cikin Trust Wallet, sai ka danna get started. Kana dannawa sai ka danna abun kasa na add existing wallet. Kana dannawa sai ka danna add only view wallet. Kana dannawa sai ka danna BNB chain. Kana dannawa sai ka yi pasting na address da ka yi copy yanzu, sai ka danna confirm. Kana dannawa sai ka danna true. Kai dai ka sa password, duk wani password da kake so, sai ka danna. To yanzu an gwada danna get started. Duk wanda ya samu kuɗi don Allah da wanda bai tura min screenshot sai ya samu ya withdraw. Kaga yanzu sun hau. So in kuma kana da account na Trust Wallet, ga process da za ka bi. Ka danna gunda ka sa setting, sai ka danna wallet, sai ka danna inda ka sa plus, sai ka danna add existing wallet, sai ka danna view wallet, sai ka danna BNB Bitcoin chain. So zan yi posting na address din a kasan bidiyon, shine za ka yi pasting.